ya iyayen kauna ke gaba da kullun rayuwar ki kuka gaba da hawayen ki ya kare kai na ruwanka ruwana na gidan mu da me ka me ruwanka na ita haba ka fita shi anan ta don Allah waye da keke me aka yi miki waye ya taba min ke a garin nan wani ne ko da mun mari da gini mari maza don Allah kana wuce gona da iri ya kamannin sa suke a ina yake yana can ja mu muje muje shiga gaba za a iya taba mini yaya kanwa matar wa ƴar uwa ta jikina abokina amma zan iya kyalewa banda ke yanzu nan zan rusa wannan gauye gaba ki dai ranka ta kaf tsaya daga nan don Allah ke ma kai ma jingina anan a dole jingine salamu alaikum yau za a gane ran maza ya baci ai mu ba yau kai mutunci kai kanka ni da kai hanya dai hayata hayata cikin yanayi na bacin rai tantana na sigar ramuwa salamu alaikum ina mai tabbatar maka cewa yayin da duk mutun ya kuskure ya fito lokacin zai gane shayin ruwa ne salamu alaikum an yau din nan ina mai tabbatar maka sai na ga abin da ya tura wani nuna na din salamu alaikum ya aka yi ya aka yi masha Allah naka me taimaka kai waye waye san ka wa ka sani wa ka kira waye ke kiran sunanka ne da za ka tashi ka yanka mata mare ka kara wanke wayo Allah dan uwar wa ko kira ma wayo Allah ba shi ba ne baba to waye to waye gashi da wa kai mai lesi wannan wani irin muhimmin bala'i ne haka yau nake ganin ta kai na wanke shi ya tara rana daya idan mutumin nan zan yi adalci cikin yadda muka zo gurin nan mun zo da nasiha da kuma neman sassauci ka daina daura hannunka a ido yayin duk da adalci yayi yawanci a cikin al'umma to za ka ga idan aka wa mutum abu to gaskiya sa yake faɗa idan zai faɗa gaskiya ne man doke shi ba sai ne a kira ni da neman masa nasiha idan kuma zai mun rashin adalci sai ya ce na doke shi ko kuma sai ku yi adalci sai ku ce ya rama idan ku karama ina kan ta dan sanda ba in ye an yafe mu ne ba muna ji daga ciki kamar shi ba yanzu shi kake so ya rama ko kana so mu rama masa ne a'a kai da ban ma rama yaushe za ka rama bar wanda aka yi wa ya rama kar ka zama makunshin gishiri dan uwa rama abinka ya dai rama shi kadai ne da mai da kusa ya rike shi Allah ya mutu mutiya ba farfadiya ce amma daga lokacin da aka yi maganar nan ya muka yi da ku cewa ne fa ku ba shi ya rama yaushe za ku duro hannu ta maya ku wanke ni da tafi haka har sai da nayi dan gajeren su ma ba wanda ya mare ka cikin mu shi ne ya rama marin sa da kansa na hannun ka kai wannan duka mare fa me ya kawo mazga haka shin ukun za ka rama duka ko ka kai guda daya mai ban haushi ai duk mare guda daya a biye ki yanzu guda shida kenan zai rama to ɗan uwa sai ku nemo makara ko dan ina mai tabbatar muku yayin da ya wa'annan marin kafin ya kai guda biyar din na zama gawa idan kuma daga ukun ya na su me to shi kenan yanzu ya za a yi kenan je je dan uwa ka tsaya ka ja mun da dan duk warwa zo ka ne a hela ka ne tsaya ka yi ka dai ne a ina yanzu dukan shi nan za ka karasa biyar har ɗayanka haka Allah yake na marinsa yayin duk da aka ce wawa ya shigo wani yanayi ko wata siga to za ka ga cewa